ina jin ka ya sha kwalla biyu na kunun koko Alhaji Abiyar ba aljana gare wanda ka shanye ma mutum mai mota shi ka tuka mota nawa na ya kaja lokaci guda ina na hada ma jikan rugi na ka san rugi shi a sarkin direbobin sarkin musulmi Bubakar na uku kakanmu ba shi ya ja mota uku lokaci guda to wannan karamar ta shi aljana rayanatu sai tura maka tuka ka gane rayanatu wata aljanata ka gane ta direbobi ta shi yana jan mota uku da santa fa yana cikin guda biyu na biya ta ba shi ka tuka ai zalika fadlullahi ti mai shawa baiwata ka san haka tuka in yana gyaran mota yana nan yana mu ga gyara da ya hada da wancan ko gyara kai ko yaron Allah matar rabbani na ba mallam Binyamin kusududu kun su mu ba waliyan Allah kenan shi a ubangijin gambuna wallahi ba shi ake ce muku kusududu kun su mu ba Allah matar rabbani kenan gausu wani na kuma kudubi na sayara to na kusududu Allah ya lamunce mai wallahi duk abin da bai addashe ba cike baba bai ci ne duk abin da ba halatta tsaba bai amfani da shi kursi kenan to wa kusududu ai ainihin sahibu dir'i wanda na baka labari to kusududu duk familin su guda da familin na aka karama kusududu karama to ne shi kamar sarkin noma na da ya bi ga gona duk yadda an kai noma da ya wuce an yi harvesting ka gane da ya biyo ga gari to everything be harvested za a girbe komi da komi saboda irin kai ko ba ya lauje sauriya ka sai da lauje ka bi cikin ko ya ko to shi ko sakan dan agogo bai yi shi sauran aiki ba shafshaf yake to ni mina na karama ta a kai oga karamarka baka taba faɗa abu bai zama gaskiya ba duk lamarin da kace kaza to wala an Allah ya so sai ya zan haka ne yadda yake to Salmanu ka san ko don me Allah ka ban ma wanga kanan ubangijin marsandi ne Bello Oko ba mai san kwan ilimi kenan mora ba Bello karami wai shi daɗi na ba ganin shi in kaga san ne da mareci Anwaru ka sabka sama daɗi na da Bello ganin hayaki na tashi duk basira ta kai da ture turawa sun ka dora turere ne akan ɗaya su gawa Bello karamin ga an ce yaro Alhaji Almustafa Mandana Buzai wai Alhaji Mande Almustafa sunan dai Alhaji Almustafa Mande ba ainihin shi in dai ana magana kursi na marsandi dan na har Germany an san da zamani sannan wala hadulla lura da ta wuce gidan ga inda ta marsandi ta bila da ta wuce wurin mallako wala sai Germany ta ma wuce Kaduna yana da zabaniya da kamasga Kaduna ba in lare har Kaduna dai sun kai mu ba ai ko mu da a ce Duna na da gida garin gada Kaduna ba su gwada mana wata donewa irin harkar dununu shi da ya tashi sai ta yi gida to Duna dama da yace Kaduna ya tsaya sai ya gida ya da zango ainihin Sakkwato bai wani dogon motsi ba don garin dan mujaddadi dan hudu wannan kuma ni wani ji an ce Duna asali ne nan shi yaga yake nan shi yaga dan hili nan dan hili Duna yake wurin gidan marigayi dan ani ne Allah ya an ce akwai wani gida ka tambaye hayan dan ani ne akwai wani gida na nan wurin sabon birni in ka wuce kana gani ne baki kirin da bakin hanci bakin gate to an ce na an kawo Duna kuidu na an kai mu kuidun Duna ai Duna bala'i shi da adda fata 70 da wani abu wanda da zai mai kaciya sai da ya wada mu uwaye ne wanga bai kuidantuwa don wata cikin ya kama wata ta haisa ba ko an hede wa gasi a cin mota wata cikin wata dole an ya kawo wata sai ga ta bulci wala Duna hayan motar zobe an ga samu bai samu koyo mutun na amma wata 70 gare kwatoci gare sun haisa ba wata cikin wata Duna dununu mai kabadala Duna dununu aka ce mai mana na hada ma jikan liqidor ibn kirkin dina wace can da sai kai ko da masu sun yi babu za a gaggama na rantsa da almagashi Alhaji Biliyabir dan Kebe ke Allah dan karami kanana masu takon maya karamin mutum amma kuma mai hankalin jama'a Allah kudin ga da aka nawa gata yadda Allah ya taimaka koda da gudu suke don kaga mu muna da gudu local government kuma shi ba gudu na shi ba gudu bai gudu wala dole ai don shi an ka bashi jihar Kebe rika ta gwamnati don shi ba gudu shi ba ko Abuja da rigima ta kasance mai a na sun shanya sai ya bushe faɗa min tarihin ba gudu babu matsala Abuja da rigima ta yi manya gudu sun zan gyara na aika a kawon to dake munan Sokoto muna da kaga muna da gudu local government to kuma shi gashi gwamnati ba gudu shi na ce kai Alhaji Biliya duk cikin harkar ga ta gudane don da ni na san bai gudu wallahi to don Allah sai dai mu yi ta gudu amma shi bai to ni kai kan ka ban son kai gudu na son ka dawo ka tsaya tare da ba gudu don ba ha gudu in kana kusa ga ba gudu to su mutanen gudu suka su mutanen gudu ai bari ai kowa tsaya gudu ya riga ai karshen ko zomo dan gudu ya sheka ko karan farauta bai cin mai saboda gudu wallahi